Ibrahim mai shinkafa a matsayin misali, malami ne, ya girme ni a shekaru, ya fi ni komai da Allah yake wa ɗan adam, amma ya taso ya taho guri na, amma da yake yankinmu na Zaria shine yankin Zaria, sai suka je suka same shi suka ce to malam mun ji labarin kana zuwa wurin Albani, girman ka zai zube. Ya ce a yana yin wani mugun abu ne? Suka ce a ai shi ba dan kungiyarmu ba ne. Kun ga magana ta da ne ɗazu a kan cewa ana amfani da kungiya ana raba zumunci. Ce a to amma mu muka kafa kungiya, mu kuma ba mu ce sai dan kungiyarmu kawai za mu yi mu'amala da shi. Waɗannan malamai ne kenan. Gida ne nan na kama haya malam, na biya naira miliyan 1.5 a matsayin zan zauna. Tun ban zauna a gidan ba sai aka je aka samu mai gidan dan boko ne, dan siyasa, shi yana gina gidaje ne kawai, yana ba kafiri da musulmi haya, shi kudi kawai. Sai aka je aka same shi, mun ji labarin kabawa na gida, sai ce kwarai, a to mu muna ganin gaskiya bai kamata a ce ka ba shi gida ba. Me yasa? Ran kai daɗe ka ba wani gida? Ya ce a'a haya fa na bashi. Haya ya za ka bashi? Ya ce a'a kai ku tsaya. To ɗan duniya ne ya ce kai ku tsaya, ni ban san ku ko suwaye ba, na sa kuɗi na gina gida tun ban gama ba, ko filasta ban yi ba, mutum na faɗa mai kuɗin haya kaya ba ni, kuma kuna cewa kan bashi kuɗi, kan bashi gida? Ya ce can sama da wannan gidan to ina da gidaje guda 6 duk arna na sa, me yasa nan ba ku kun yi mini magana ba? To ai mu muna ganin gaskiya a ce ka ba Albani gida. Ya ce da Albani da waɗancan kafiran, ya ce kai ni ba ruwana, malamai ne ku ko suwaye, ni ba ruwana da ku, ni ba a ƙungiyar ku nake ba, don haka in wa'azi kuka zo yi min ko nasiha, ni kuɗi nake nema kuma Albani ya bani, kuma ina so ku kawo malami duk Zaria wanda zai biya miliyan 1.5 ya zauna gidan haya shekara 1. Ya ce to ni da nake neman kuɗi kuma na samu wanda zai bani kuɗi akan dukiyata, kuma yanzu kuna son ku ce mini wai bai dace ba? Me yasa ba ku zo kun gaya min akan waɗancan arnan ba? Ya ce ku tashi ku fita ku bani wuri. Wallahi ko giyar ba su fita ba sai bugo min waya, ka ta malam kana ina ne? Ni ce ina nan kusa da kai. Ce da Allah ba zo. Lallai na ga motar su ta tashi, kuma na gane 2 daga cikin su. To amma me ya faru? Ya ce wallahi malam ga gidan shi ne. Ya ce ina jin wa'azozinka. Ya ce wallahi shi yasa in ba wanda ya san abubuwan da mutanen nan suke maka ba, sai a ce wai kai me aka yi maka ne? Ya ce ka duba irin wannan. Ya ce ban gama ginin gida ba, ka kawo kudin haya ka bani, wani kuma ya zo ya ce wai dan me zan baka gida? Na ce ba kyauta na baka ba. Wai haya din dan me zan baka? Na ce to da kai da arnawa ya fi, wai ato ya za a ba Albani gida? Waɗannan malamai ne yan uwan a cikin ƙungiyar Izala suka zo, masu wa'azi na ƙasa da waɗanda suke hawa mimbarin jiha da sauransu. Ka gaya mini irin wannan ƙiyayyar da aka buɗe maka tsakani da Allah, ya kamata ka amintu da wani ka karɓi abin hannun shi? Ya kamata ka je ka jawo wani a jika ka ce zo mu tafi tare? To da malam bawa mai shinkafa ya matso ne ya fara nuna min soyayya da ƙauna, sai na fara mamaki, a haka mutane suke? Ina da abokai 'yan Bauchi, Yola, Gombe, sai ina ganin to wai menene yake faruwa? Zamana a Yola shine sai ya bani tabbas ashe mutanen wannan nahiyar ba haka suke ba. To ni kaina sai na sako, sai ne ta descending, sai ne ta hucewa, kamar yadda ka san dutse in rana ta buge shi, ka san aka watsa mai ruwa ji zaka yana ta farfasa huci ko? Wallahi sai na rinka sauka, sai ɗabi'una suka zo, sai na saje, shikenan sai na shiga. Shi yasa da na dawo nan sai mu'amala ta sai ta canza. Amma in ba dan haka ba, a ce ba irin Yola na je na zauna ba, wani wuri ne wanda na zauna mai ɗabi'u irin wannan ko fiye da wannan ko ƙasa da wannan, to da na dawo garin nan ba wanda zai iya matsowa kusa da ni. So gaskiya ku gode wa Allah a inda ya ajiye kuɗin nan, domin mu a nan da ni da irina ne kawai muke cikin saha ta da'awar sunna. Duk wani wanda za a gani dan boko ne, ba ruwan shi da da'awar sunna, ba ruwansu. Duk wanda za a gani dan siyasa ne